Barkanku da zuwa Umar 24 TV. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Sunana Talhatu. Yanzu abin da ke so da kai. A Zaria da ina kuke da nafin? Madaci. Sai ina ne kofan gaya. Kofan gayan? So nawa kai da nafin a kofan gayan? So ɗaya ne wannan. Wanda suwa suka yi na foli? Wallahi wannan ban sani ba wallahi. Wallahi ban san su ba, wallahi ban san su ba. So nawa kai da nafin a Madaci? Ni a Madaci so biyu aka yi da ni. Na kofan gayan fa so nawa kai? So ɗaya aka yi da ni shi ma. Da kai da wane ne faɗa mun sunan mu gaba ɗayan mu. Ka faɗa sunan su bana. Da Lawali da Malam da Nuhu. Kallon nan mana. Da Lawali da Malam da Nuhu da wannan ba filatan da wasu filani guda biyu. Suna filani guda biyu da Kaduna suke zuwa su filanan. Su ne suke da AK47 guda biyu. Su ne suke da shi, amma shi wannan dan ba filatan nan na ciki yanzu shine garanti yana hannun shi. Shi ne suke shi yake kawo su wannan shi yake kawo su wallahi. Tsakani ga Allah. Na kofan gayan nawa aka baka? Nawa ka karba? Shi malam wannan 100,300 ya bani. 300 ne aka. So nawa kai a kofan gayan? Wallahi so biyu ne tsakani na har da Allah ne. Madaci fa? So biyu shi ma. Shikenan. Yanzu da yi an kai sati nawa na kofan gayan? Wallahi ban san ko sati nawa bane. Kai. So nawa kai je kuke kidnap a kofan gayan? Kalle ne me sunanka? Lawal Aliyu. Lawal Aliyu. Jiyo kalle ni. So nawa kai kidnap a kofan gayan? Nan Madaci mun yi so. Kofan gayan fa? An yi so da. Shi ya ce so biyu kai ka ci so ɗaya wanne ne za mu ɗauka? To ai kila lokacin ba da aka yi ba. Yanzu kai da shekarun ka saboda Allah baka tushen kanka gaba. Me kuke zuwa kafin idan za ku kidnapping da me kuke zuwa amma shi kuke zuwa ko a ƙasa? A mota ne. A mota wake kawo ku a mota? Malam. Malam shi kawo ku. Nawa aka baka wata irin mota? Wannan motar da kuka jawo. Wanne? Na malam. Me sunanta? Mu muka jawo motar na san mun jawo motar. Fitar 406. A ina ake sauke a kofin ga daidai wani wuri ake sauke ku? A nan bakin hanya wurin randa. Wurin randa? Sai ku je ku ɗauki mutane. Idan kun fita ina kuke fita? Shi yake nuna mana gidan, shi yake san gidajen. Ta ina kuke fita in za ku fita? Ta nan kofar gaya. Nawa aka baka kai? 300. Duka kuɗaɗen kofin ga yanda aka karba, da kai so biyu nawa ka karba? Duka malam ya bamu 300. Shi gidan shi, gidan malamin. Dubu nawa? Gidan malam ba. 300. Duka nawa aka karba? Na Madaci nawa aka baka? 300, wannan ma 300. Me kai da kuɗin? Yanzu kai a shekarun ka baka tusayin kanka ba? Kana Zaria daga haɗa kai da kai? Kallen nan mana. Haɗa kai da kai a cuce mu? Kana Zaria haɗa kai da kai a cuce mu? Me za ka ce ma iyalinka? Wallahi malam ke kira mu. Me za ka ce ma iyalinka? Me za ka ce ma iyalinka? Umar 24 TV tashar al'umma.